Haka wannan yaron ya jawo babarsa, yana jawo ta ya dawo da ita cikin gida, ya kawo ta mayar da ita cikin banɗaki, ya kulle banɗakin kawai ya ɗauko ƙanwarsa. Bayan ya ɗauko ƙanwarsa, mutanen garin nan suka dinga jika ƙofar gidan nan. Ya ɗauko ya tsine ya sa ta a cikin wajen nan, ya toshe wa babarsa wajen nan da za ta yi aiko. Aka fara tarwatsa wannan garin, ganin wannan garin gaba ɗaya sun fara komawa horaye, ana yi musu ruwan bama-bamai. Aiko yaron nan ya tsorata fa, ya zauna ga wayarsa ta ɗauke ba caji, ga wutar lantarki gaba ɗaya ta ɗauke. Haka wannan yaro ya fara ba ƙaninsa drinks yana sha. Wayannan babar tasa ta taho fa, tana zuwa ya ɗauko mata ganye, ga alamun za ta mutu ko ya fara ɗauko mata ganye. Ita kuma tana ganin ƙaramin yaron nan, ta taho domin ta cinye shi kuma yana jawo ta fa. Biskit ɗin da bebe tana dukan abun nan a take, wannan abin ya dagargaza mata kai. Kawai shi kuma ya jawo ta ya dawo da ita cikin banɗakin, ya rufe ya zauna yana ta jimami. Haka ya zo ya taka matattakala, ya leƙo wayannan horayen ya ga suna tsaye, yunwa ta cinye su, suna neman abinci. Haka yana zuwa kawai ya buɗe musu ƙofar nan, suka bi wannan mage da gudu, suna bin ta, shi kuma ya fice fa. Ya dinga gudu su kuma suna ta bin sa. Haka ya dinga gudu yana ƙoƙarin ceton ransa, amma haka horayen nan suka dinga bin sa ba tausayi, suka ƙoƙarin